Shararre fasi wannan aka fi sani da kanta. Sani Ahmad dan ba mawaƙi ne guda ɗaya tilo wanda ke taka rawar gani kuma idan ya fitar da waƙa duniya tana jin ta tana jin daɗin ta. Tana matuƙar yaba da ta amma ta yi masa kwamentin jin daɗin na ba ta masa da kwamin sha ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na watsar da na fito domin haka ne yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wannan fita ce channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kama ko kuma kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su akwai kwamentin jin daɗi na tabbata da cewa idan kana ɗaya daga cikin wanda kake bibiyar wannan channel ɗin zan so ka min sha ɗin bidiyon musamman zuwa gurarrukan ku na watsar da na fito domin haka ne ba suke ƙara tabbatar da cewa kuma suke ƙara inganta mana da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban ina fatan masu da su ci gaba da mana sharing bidiyon zuwa group ɗin su na watsar da nafto domin hakan ne yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wanda take kawo muku wanda kuke jin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su amma kuma mana comment na jin daɗi ina ƙarewa masa gode ina fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta Allah mai subscribe da kuma Allah makararwa don hakan kare ne yake ƙara nuna mana da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wanda channel ɗin take kawo muku kuma kuke jin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar alfahari da su da ku ya ba su mun gode sosai matuƙar ziyartar mu duka a cikin channel mai suna na Hausa. Shararre fasi wannan aka fi sani da kanta. Sani Ahmad dan ba mawaƙi ne guda ɗaya tilo wanda ke taka rawar gani kuma idan ya fitar da waƙa duniya tana jin ta tana jin daɗin ta. Tana matuƙar yaba da ta amma ta yi masa kwamentin jin daɗin na ba ta masa da kwamin sha ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na watsar da na fito domin haka ne yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wannan fita ce channel ɗin take ƙoƙari wajen ganin ta kama ko kuma kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su akwai kwamentin jin daɗi na tabbata da cewa idan kana ɗaya daga cikin wanda kake bibiyar wannan channel din zan so kai min shaɗin bidiyon musamman zuwa gurarrukan ku na watsar da na fito domin haka ne ba suke ƙara tabbatar mana da cewa kuma suke ƙara inganta mana da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban ina fatan masu da su ci gaba da mana shaɗin bidiyon zuwa group din su na watsar da na fito domin haka ne yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wanda take kawo muku wanda kuke jin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su amma kuma mana comment na jin daɗi ina ƙarewa masa gode ina fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel din kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta Allah mai subscribe da kuma Allah makararwa don hakan kare ne ke ƙara nuna mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wanda channel din take kama kuma kuke jin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar alfahari da su da ku ya ba su mun gode sosai matuƙar ziyartar mu duka shararre fasi wannan aka fi sani da kanta. Sani Ahmad dan ba mawaƙi ne guda ɗaya tilo wanda ke taka rawar gani kuma idan ya fitar da waƙa duniya tana jin ta tana jin daɗin ta. Tana matuƙar yaba da ta amma ta yi masa kwamentin jin daɗin na ba ta masa da kwamin sha ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na watsar da na fito domin haka ne yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wannan fita ce channel din take ƙoƙari wajen ganin ta kama ko kuma kun ji su kun ji daɗin su kun yaba da su akwai kwamentin jin daɗi na tabbata da cewa idan kana ɗaya daga cikin wanda kake bibiyar wannan channel din zan so kai min shaɗin bidiyon musamman zuwa gurarrukan ku na watsar da na fito domin haka ne ba suke ƙara tabbatar mana da cewa kuma suke ƙara inganta mana da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban ina fatan masu da su ci gaba da mana shaɗin bidiyon zuwa group din su na watsar da na fito domin haka ne yake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wanda take kawo muku wanda kuke jin su kuke jin daɗin su kuma kuke matuƙar yaba da su amma kuma mana comment na jin daɗi ina ƙarewa masa gode ina fata ku ci gaba da kasancewa da wannan channel din kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta Allah mai subscribe da kuma